وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. abinda mallan ya gayyace mu yi ko kuma ni musamman shine an gama masu karatu suna kokarin yin karatu suna nuna himma a kayan karatu mu zo mu ba su shawara ba wai karatu aka ce a zo a yi ba saboda haka maganganu ne irin na shawarwari na dan saba gwagwarmaya da dan gwargwado da muka yi a dan tsakani shine insha Allah za mu fada a wannan lokacin a wannan fagen a farko kafin nan shine wani abin da na gani yanzu a masallaci kuma masallaci da kuka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ko aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni da a gina masallatai fi duwar fasara malamai daban-daban suke bashi wasu ce a cikin gidaje wasu ce a anguwanni ina ga kaman da yawa sun fasara shi da cewa anguwanni kuma wannan din kowa ya san hikima za ta fi zama sosai ko yauwa to yana daga ciki shine masallaci zai muku gyaran da ba kwa tsammani a anguwa ai Allah subhanahu wataala cewa inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir har zuwa ila akhiril aya zuwa karshen aya masu raya masallacin Allah su ne wanda suka yi imani da Allah kaza da kaza da kaza a cikin aya imara raya wannan malamai suna fasara shi fasara guda biyu ne imaratul hissi da imaratul ma'anawi awai akwai raya masallaci na hissi akwai kuma ma'anawi ina ga shine a turanci muke gaya masa concrete da abstract meaning dinna to in an ce abin da ake nufi da hissi shine abin da sense organs ɗinka idanunka zai gani ko hannunka ya shafa ko harshe ya dandana ko hanci ya ji menene ya ji warin sa to in ka gani yanzu an gina masallaci an yi fenti an sa fanka an sa kafe shine imaratul hissi imaratul ma'anawi kuma shine wannan zikiri da kaza da sauransu da ambaton Allah da karatuttuka da sallah da ake a cikin masallaci shine ake gaya masa imaratul ma'anawi kaga duk baya yiwa sai sun tafi tare kenan kafin ars an sa maganan inna ma ya'muru masajidallah man amana billah ana fahimtan wannan yauwa ai ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wani da ya je nahiyatul masjid ya kwala lafi tsari ya ce masa an gina masallacin ne domin zikiri da kaza da kaza da kaza da ambaton Allah da kaza kuma za a ga malamai masu labarin ya aka yi civilization na musulunci wayewar musulunci ya zo har ga kanmu kaza da sauran za ka suna ta maganganun yanda a masallatai aka fara yin university kaza na duniya na farko university kaza a kaza a cikin masallaci ya fara saboda haka gurin karatu ne masallaci da gurin sallah da sauran abubuwan da yake da alaka da wadannan shine ake gaya masa imaratul ma'anawi to kaga wannan in kun kula zai gyara muku anguwa sama da yanda ba kwa tsammani yanzu ka kun gani a daren dan gurgurdun karatu na dan daren gurgurdo inda ana anguwan nake in yanda ake cika masallacin nan haka da yaran nan sai na muku karatu kullun asuba a sati sai na yi inda na anguwan nake in za ku cika masallaci haka za ku saurari karatu billahi allazi zan yi karatu kwana bakwai a sati da asuba kullum ba abin da zai cutar da ni abin da nake son dora a jikin wannan maganar shine dan wato kore yara da naga ake yin nan kar ku na yi shine babu inda za ku je ku tare yaran nan yanzu daga tsiyatakun da ake samu a wasu anguwanni da ya wuce masallacin nan kuna fahimtar wannan yauwa a dinga musu gyara a hankali banda hantara yana wato kore yara masallaci yana sababa gaba tsakanin yara da manya shi yasa mai sauki ne ka ji yara sun sa masa suna wani limami na taba shiga sahun gaba a sallah a masa daga cikin masallatan garin nan ina secondary aji biyar ko hudu ne sai ba na balaga kaga zan zo yi bayani me da ake balaga ya tashi irin karatutukan nan dai namu da dan malunta irin namun nan sai ya ce kuma sahun gaban har da wanda bai balaga ba yanzu kuna gane dalilin wannan kawo wannan magana har yau ina tuna abin da yamo yana sabbaba gaba tsakanin yauwa yara da manya kar ana hantaran su kar ana wannan din su
eh kun ga yarin tan nan baya hana mutun ya zama malamin ku domin malaman da muke gadara da su muke istidlali da fatawoyin su da sauran su suna kananan shekarun kusan irin yaran nan suka fara karatu tukan nan saboda haka abi a hankali sosai akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iza jaa nasrullahi wal fath ta sauko ba sai an yi tayin delegation of delegation wato tawaga tawaga suna zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karban musulunci ina ga sai da aka waye gari ma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadu da mutane baya gane sai dai tambaya eh ku suwaye su ce jama'an musulmai ne akwai wata tawaga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadu da wannan lokacin sai manil qaum suka ce muslimun ku wasu mutane ne ku suka ce musulmai wa man anta su kuma suka ce kai waye yace ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ula wal akhira wata mata tana jin haka ta daga wani yaro dan shekara 2 dan karami tace ya rasulullah ali hadha hajjun akwai aikin haji akan wannan yace na'am walaki ajaru ke ma kina da ladan da kika dora yaron akai kun goni fa'ida anan to ba shi ne son kawo magana yake son kawo shi ne da delegation din da suka dinga zuwa sai wani delegation akwai sunan su ya dan kwanta mu da suka je sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan lokacin sallah yayi dayan ku ya kira muku sallah wanda yafi ku karatu kuma ya ja muku sallah sai aka duba sai aka ko Amr ibn Salma ko wani abu makamancin haka sunan sa shine sahabin da in kuna karanta me littafin Imam Abu Muhammad dinnan littafin hadisan nan na Bukhari da Muslim da muke karanta Amdatul Ahkam za ka ga akwai inda hadisin Jalsatul Israha nan na Malik bin Huwairis ina zama a daren gurin ko a ciki ko a sharhi ne na karanta na manta za ka ga yazo na maganar Jalsatul Israha yana musu misali irin sallan wannan dattijon naku shi wannan dattijon shine yaron can da akai magana da shi a can kun ga shine har ila yau ya fito ta bangaren kuma aka zo sabatun yazilluhumullahu fi yawmi lazil fi yawmin lazil illa zilluhu ko wai menene wa shabun nasha fi ibadatillah ko da'atillah kaga zai saki ansa wannan din yace da aka dubi sai aka ga cikin al'umma sa dubban da ya kashi karatu saboda in sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wucewa fataucin su da sauran su yana bibiyan gurin su yana koyon karatu sai ya zama yace tun daga ranar shi yake tsayawa sallolin su da na janazar su da komai da waya da sauran su makamancin haka magana na ya fara fitowa kun gani ko yawa to bare yazo girma shine aka zo ana magana sa wannan idan ba a samu malami yaro malami ba ba dole kuma yazo a girma ya zama muku malami ba saboda haka dai a fara tun daga farko amma kuma wannan baya tura maganar malam da yayi mutun da girman sa ya zama malami duk haka ne su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekarun sa ya kai 40 din nan da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka kawo masa wahayi haka da haka suka yi su zama malamai shine a irin a cikin irin sun ne zaka zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sai ya ture a wata aya sallallahu alaihi wasallam sai aka yi da sallah sai cha ni babu ya ji ya ce babu Ubay ibn Ka'b ne a cikin ku sai ya ce gani ya rasulullah ya ce me yasa ba zaka tada ni ba kana ji kuma sai ya ce a nayi tsamman an shafe hukuncin ta ne shi Ubay ibn kaga zai yiwa da girman sa ma duk da na manta shekarun tarihin shekarun sa Ubay ibn Ka'b shine kusan kaman akwai asari bana tsammani yana da rauni insha Allah da yazo yake nuna ranar tashin alkiyama duk wani mai karatun alqur'ani a karkashin jagorancin Ubay ibn Ka'b zai tashi to da to irin rike yara masallaci shike jawo har su zama haka har su zama an waye gari suna samun wannan matsayi kada a dinga hantarar su ana kore su malamai sun hana kuma yarin tannan yaron da ya hada sifofi haka irin waɗannan sifofin ku yi yakinin ya fita yarin ta kaga na farko idan yaro yayi mafarki mani ya fita ya balaga idan yaro wannan nasin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna idan yaro kai shekara 15 ya balaga kun ga yanzu mu a cikin mu saboda gargajiya da al'ada sai ka ji mai shekara 53 yana ce ma mai shekara 50 yaro shi yasa duk sai shirme yayi a cikin mu da shiririta sai mai balagagge mai hankali cikakken hankali yayi abu sai a ce yaro ne saboda wauta da rashin daraja ilimi
to wanda ya shekara 15 ya ya balaga malamai suka ce an samu wannan ne Abdullahi dan Umar ne ya nemi ya je yaki daga cikin yakokin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah karin farko ya hana shi zuwa da aka zo ko yakin Khandak idan dai ya cika shekara 15 sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya certifying din sai ya bashi certificate din zai halarci yaki ya halitta ta nan malamai suka ce aka samu mutum ya shekara 15 ya balaga ko kwaya dai daga cikin samu balagar ta zo ba sai an hada duka sifofin nan ba sannan wanda gashi ya fito a gaban sa ko ko hamata gaban sa ko hamatan sa shi ma ya balaga alama ne na balaga shi wannan maganan kuma shi an same shi ne daga kabul quraizi ne dan banin quraiza na yahuda wannan da aka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ha'inci mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci amana bayan runduna ta tafi wa arsalna ilaihim rihan wa junudan lam tarau hayan iska sun tafi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka masa umurni ya tafi banin quraiza za a hukunta su manzon Allah ya ce sa'ad bin wannan yayi hukunci a kai shugaban kabilan ausin mini ma'as da yazo shine ya duba ruwan da gashin hamata ne ya tsuro ko gashin gaba ne ko na hamata ne ya tsuro shiga manyan malamai suna nan za su gyara ya tsuro a jikin sa a sare wuyar sa yace da aka duba kabul quraizi yace aka duba sai aka shi bai da shi sai aka bar shi daga baya zai zama malami yana daga cikin yahudawan da suka musulunta wai yahudawan da basu kai goman da suka musulunta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan manzo Allah yana faɗa law amana bi asharatan min al-yahud asharatun min al-yahud la amana bi al-yahud kaga yana nuna maganar yana meye ke nan za fahimci basu kai goma ba kuma za ga malamai suna irgo sunayen su Abdullahi bin Salam bane kadai akwai wasu to yana daga cikin da aka samu dalilin hakan kabul quraizi sai da zama malami a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sahabi sunansa domin yaran sa yahudanci baya tasiri sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walau sa'atan min naharin kuma ko da ya rida bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci yana nan yana ansa sunan sahabin shi yasa malamai suka ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijjatul wada din nan da su yana kan abun hawa in aka ce ma kaga wancan shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan ka sahabi a gurin kai musulunci kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walau sa'atan min naharin wasu su imamu Shafi'i ko wasu daga cikin malamai suka ce sun kai 114 ko wani abu makamancin haka wanda suka yi hijjatul wada din tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan duk suna cikin radiyallahu anhum wa radu an ko kuma suna cikin Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadalan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masluhum fit tawrati wa masluhum fil injili kazar'in akhara shat'ahu fa azarahu fastaghalaza fastawa ala suqihi yujibu zura liyagiza bihum al-kuffar wa adallahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima wa dukkan su Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alƙawarin gafara min din da ake nufi malamai suka ce min ne menene jinsiya ba tabidiya ba minhum duk wanda yake ansa jinsin sunan jinsin sahabi ya shiga ciki waɗannan duk 100 da wani abu sun shiga ciki wa kullan wa'ada Allahul husna da Allah ya faɗa kuma duk sun shiga ciki duk yan aljanna ne wannan shine ka'ida shine aqidar musulmi addinin musulunci tun daga manzon lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har last musulmin da zai mutu wannan shine aqidar sa akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to saboda haka shi addinin musulunci babu abin da ake tarbiyyar musulmi da shi kamar ilimi malamin da nace muku dazu za mu iya labarin su okay daga cikin hanyoyi kuma na balaga na gaba mace in ta yi haila ko a shekara 9 ne ta balaga ana jin wani mace ba wani abun mamaki a ciki yanzu ne me wa za ka yi mamakin yanzu ma dai zai iya yiwa mace Imam Shafi'i yace ya ga kaka mai shekara 20 ko 21 ne ko 20 yawa ta yi an haife ta ta yi mai yiwa shekara 9 ta yi aure ta yi shekara 1 ko watanni a gidan aure 10 kenan ta aihu haka ne ko lissafin yake ko yawa yace ya ga kaka mai shekara 20 ne ko shekara 20 shi yasa malamai suka ce ko a shekara 9 mace ta fara haila ta balaga yanzu in mutun ya balaga kuma a ka'idar zamar da shi za a yi a ce masa to
kaga a karantar da shi tauhidi imani da Allah subhanahu wataala imani da Allah shine Allah samuwar Allah imani da uluhiyan Allah Allah ne cancanta shi kadai a bauta masa da imani da rububiyan Allah Allah ne ya mallaki kowa ya mallaki kome shi yake tasrifin kowa shi yake tasrifin kome Allah subhanahu wataala kuma shine ya halicci kome sannan kuma Allah yana da sunaye da sifofi wanda suka dace da zatinsa sunayen da ba su da iyaka inda karantarwa zo wannan shi sai a koya masa wannan sai a biyo kuma menene hukunce hukuncen farilla su azumi su kaza su kaza su kaza su kaza da sauransu sannan sai kun karantar da shi al'umman gurin barnan da ake yi sai an nuna masa kaza haramun ne kaza ma haramun ne karka kuskura kai kaza haramun ne yanzu ka balaga za a rubuta ma to kaga ana koran yara masallaci kaga duk wannan wannan in kuna barin su kuma kafin su je ma wannan level din sun riga sun san wannan abun kaga masallacin da fa'idan sa yana da fadi sosai yanzu ai in yaro yanzu daga cikin abin da zaka karantar da yaro a garurukan mu nan da muke wasa hukuma take wasa da aikin tsaro sauransu na farko sai an gaya masa wannan nan da yake saran mutane yake kwace wayan mutane haramun ne in ya mutu yana yi wuta zai shiga in Allah bai yafe masa ba bai gafarta masa ba sai an karantar da yaro wannan kaga wannan ma an samu hanya me katelin din su kuma tsare su da toshe kafan hanyar su zama barazana wai muna ta aifan yara wai yaran wai zai zana labarin yaron wani ko yaron wani kaza ko nan wani kaza shine wai an san su wai sune suke tare hanya wai su sari mutane wai su karbi wayan mutum a cikin tsakiyar garin musulmai wanda musulmai su garin da musulmai su kafa bar ba ku gani wannan din gazawa ne me yake jawo shi shine ture yara daga guraren addinin musulunci da karantar da addinin musulunci da irin ture su daga masallatar in ka ture shi daga masallaci shikenan sai je ya zama member a daban su wane da wane da wane da wane da wane gariwo din nan kaga matsala ta samu makarantar ya dan makarantar gariwo ba dan makarantar Malam Idris Ibrahim Kolo ba daga nan problem ya samu saboda haka ana kiyaye ana gyara musu duk abubuwan da zai bai dace ba da suke yi kuma na fahimci wallahi suna da dama sosai wallahi in wani gunne yanzu da an fara doke da sauransu to masu doke doke ma ba kore su a'a ba yaro bane ya hau kan wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi dagowa ai yana daga cikin nauyin da suke abubuwan da suke a masallacin ko yawwa to a kiyaye wannan in kuka bi tarihin musulunci za ku ga daga yarintan da aka fara wasu suka zama malamai yanzu misali Laysa bin Sa'ad malamai suka ce a shekara 13 ya zama yana da certificate din yin fatawa malami mai yin fatawa mai karantar da al'umma daga cikin fatawomin sa yanzu ba maki wani babban malami da kake ji da shi yayi karatu sai ya ce haka Laysa bin Sa'ad yayi fatawa a cikin littafin kaza ko a cikin kaza kaza ko a cikin kaza da kaza da kaza fatawar nan in kai wasa an yi ta lokacin yana shekara 13 nan Laysa bin Sa'ad wani ya hadu da ya samu Imam Malik yayi gumi bayan fita Laysa bin Sa'ad a gure shi sai ya ce ya nan kana gobe kaza ya ce Laysa bin Sa'ad ne yazo muka yi ta mukabala da shi ya ce kai wallahi yana da fiqihu Imam Malik da ake gani shine jagoran su lokacin da ko yiwa to in ka je za ka duk malaman Ahlul Baitin nan su Jafar su Jafar da su wannan ne manyan malamai na Ahlul Baitin nan za ka ga wasu su a shekara 11 12 13 14 ne aka suma wai wani malami ya ce su Imam Malik ne suka dan ja shekaru ma suka je shekara 18 zuwa 20 kaga tun suna yara sosai suka yi karatu suka yi ilimi wannan malaman su ne a gaba ma suka zo lokaci yayi ko yawa su ne a gaba ma suka zo su ne dai malamai ilimi yana da fa'ida mu yi kokari mu yi karatu amma na gaske wanda al'umma za mu karantar da shi ba karatun neman a daraja mu malam kaza ba don Allah wannan a kiyaye shi yana bata karatun addinin musulunci yayi yawa yanzu dan wani labari na karshe wato wani akwai wani khalifa Mansur yana da baiwa wata dan baiwan ta lega sai daga tarin mutane ana ta bubugowa daga layuka daga garuruka ta ko ina daban-daban ana ta zuwa ana zuwa gari a'a tace me ya faru ne sai aka ce mata
ibnul mubarak ne yazo gari tace haba tace kage mulki ba irin na mansur ba wanda sai ya sa masu dogarawa yan sanda da sojoji sun daki mutane kafin su masa biyayya ko sun rike bindiga ko kuma sai ya dauki kudi yana palliatives a mutane yana ba su kyautar ana conditional cash transfer kafin sai a jiwa ne ayyai ana girma shugabanci sai ce ga mulki nan asalin mulki na zakani da Allah ilimi ne ya jawo ibn al-mubarak malami ne babba abokin malik inna shekara biyu ne ma tsakanin su mutuwar su wannan ya mutu ina ga shekara ta 170 wannan kuma ya mutu a shekara ta 172 ibn al-mubarak ya biyo baya malamai ne ku kaga ilimi ne ya jawo kenan har ake a dora shi akan khalifan lokacin ko to babu abunda ilimi ba zai ma ba ai kun gani ilimi ne ya girmama daga ƙarshe maganan ƙarshe ilimi ne ai ya bambanta mu tun farko ma tun babanmu da aka halitta shi da turaba turbaya kai ilimi ne bamban Allah ya fifita shi akan malaiku da shi wani malami ya ce fa da aka halicci annabi adamu ai har kana karanta alqurani zaka ga marahil din halittar annabi adamu sun zo kusan guda hudu ne ko biyar a cikin alqurani to da aka yana daga cikin marhala da aka halicci annabi adamu aka Allah ya bar shi ba rai amma gashi nan jasad ne a cikin gidan aljanna gangan jiki har ina an kwankwasa shi yana kara shine min salsalin kalfakar malabe suka ce fasarar sa kenan ko to shedan da yazo ya gani iblis da yazo ya gani yayi tasdidin din sa yana ta mamakin wannan halittar Allah zai ya duba ya ga yana da ciki sai ya gane to wannan za a samu matsala a zuriyar sa za a samu matsalar shubha da sha'awa tun da yana da ciki sai wani malami ya ce tun daga nan ma sai gane wannan za a iya samun nasara akan zuriyar sa kare amma Allah subhanahu wataala da ya busa masa rai sai ya sa suka masa sujjada sai ya ce kuma ya fada musu wani ilimi da ya musu sai ce gashi dama ni alamu mala da alamu kaga da ilimi tun farko ma aka fifita mu akan sauran halittu a kiyaye wa subhanak ina je da jaddada muku da Allah a dinga kula a dinga jawo wanda ba sa zuwa ma sallama suba da kaza idan baka kula da gidanka suna yin bautan Allah talaucin nan da ake zai kara karuwa dama sababin sa kenan zai kara karuwa sai kun waye gari wata ran kwayar dawa sai ka toni ramin tururuwa in zaka dinga barin yara ba sa fitowa sallan bane saboda haka balle su fito kuma kore su bai kar ayi haka bai dace ba wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum to alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mun saurari takaitaccen nasiha da fadakarwa da jin hankali daga bakin malam Yakubu Muhammad muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi Allah madaukakin sarki ya cika lada malam ya ji hankalin mu akan abin da ya shafi wato karatu da muhimmancin sa sannan kuma da kiyaye ibada musamman kuma da yadda za a ja waɗannan kananan yara domin a nusar da su yadda ake mu'amalantar guraren ibada a koya musu ladduba ta yadda ake girmama Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine abin da ya fi dacewa ba koran su komai da su baya ba malam ya kawo mana misalai masu tarin yawa daga ƙarshe malam ya karkare akan muhimmancin wato neman ilimi ilimin kuma musamman ilimin sanin Allah madaukakin sarki wanda shine asalin gaya manufa babba ta halittar da Allah madaukakin sarki wa yayin dan adam san Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kadaita shi a cikin uluhiyyarsa ma'ana shi kadai ake masa bauta da imani da gaskata shi cikin rububiyyarsa wajen yadda yake samar da halittu shi kadai ba tare da kowa ya taimaka masa ba da gaskata Allah madaukakin sarki cikin sunayensa da sifofinsa wannan shi ake kira karatun tauhidi duk wanda bai san Allah ta wannan fiskokin ba ana bukatar ya san Allah ta wannan fiskokin saboda Allah madaukakin sarki shine ya cancanta abota masa shi kadai ba tare da an sa masa kishiya ba kuma wani albishir da ya kamata musamman a anguwan nan su gane duk wanda yazo ya ga waɗannan fiskokin a anguwan a cikin wannan masallaci zai gane cewa future na wannan anguwan yana da kyau insha Allah ba za a samu bata gari ba matukan za a tsaya in aka tsaya wa Allah duk wanda ya tsaya wa Allah sai Allah ya tsaya masa shi ma
wanda ya bar Allah kuma sai Allah ya bar shi da wayonsa da halayensa dan haka lalle ya ci gaba da tarerayen waɗannan matasa da koya musu yadda ake bautawa Allah madaukakin sarki shine abin da yafi dacewa ba koran su ko mai da su baya ba in yaro ya riga babba zuwa masallaci to a bar shi a inda yake illa iyaka ko guraren da manzo Allah ya ce a masu koshin hankali da tunani su biyo bayan sa sune bayan liman muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi insha Allah malami na gaba da zamu gayyata shine barista malam Muhammad Hamma ya zo ya ga mana wasu kalmomi wanda zasu yi mana amfani su zama mana guzuri musamman a wannan haduwa ta mu mai albarka akarbaka Allah bismillah إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله يا أيها المسلمين waɗanda muka haɗu a wannan wuri bayan gaisuwa ta addinin musulunci muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan dama Malam Yakubu Muhammad yayi muqaddima mai kyau wanda iza sauwaga mini nima yin muqaddima din saboda karancin lokaci amma ko shakka babu haduwa a karatu ayi karatu kuma a gane mi akai ayi kuma don Allah tun yayi karatu tsakaninsa da Allah don ya daidaita tsakaninsa da Allah lahiransa ta yi kyau masallatan mu inganta su da darussa na addini a saka manya-manyan al'amura a gaba a ga mutane sun fahimta ayuwa yara ayuwa manya ayuwa maza ayuwa mata kowa ya samu nasa saboda haka wannan wuri ba wuri ne da zamu dauke shi da wasa ba masallaci ne makaranta ne daman nan ne ya kamata a riga karantar da bayin Allah a wuri kuma a gane muhimmancin addinin musulunci wani malami magabaci yace idan kana so kaga mutanen gari ko unguwa suna da kirki ko ba su da kirki kawai ka je kaga masallacin su tunda ka zo gari ko ka zo unguwa baka san kowa ba wani zai iya ma kama da mutumin kirki ba mutumin kirki bane to in kana so sai ka zo kaga masallacin su shi zai defining maka su wani irin mutane ne wato ya bayyana maka su wani irin mutane ne in mutane ne da basu damu da kansu ba basu damu da masallacin su ba basu bashi muhimmanci ba ba a karantarwa a wuri ana sallama da an yi sallah za a rufe ba daman yara su a ba su yi karatun alqur'ani a karantar da manyan ayuwa ne ne babu waɗannan abubuwan to mutane za su yi ta yin abubuwa ne na ibadan ma wanda ba lalle bane ya karbu domin sai da ilimi zaka gane muhimmancin wannan wallahi idan ka gane falalan da ilimi yake da shi a wurin musulmi in nace wannan falala da daraja duk ana magana ilimi na addini ne hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa kuma za a gane darajar ilimi da malamai suka ware shi da talifi ilimi akwai littattafai daban-daban da aka rubuta akai irin su babban malamin musulunci al-Imam an-Nawawi ya yi littafi at-tibyan fi adabi hamalatil qur'an bayyana abubuwa wanda ya shafi ladduba na waɗanda suke makaranta al-qur'ani mai girma akwai littafi hilyatu talibil ilmi wanda Muhammad Salih Uthaymeen ya masa sharhi na sani ya sharhu hilyati talibil ilmi sifofi na wanda zai yake neman ilimi akwai jami'u bayanil ilmi wa fadlihi na ibnu abdul barri ko yawa duka magana ne na ilimi kawai muhimmanci da matsayin da ilimi yake da shi musamman da yadda magabata suka baiwa ilimi muhimmanci suka bashi daraja abdullahi dan mas'ud ne fa yake cewa inda ya san akwai wani mutum a bayan kasa wanda yafi shi sanin littafin Allah ta buluguhur rahila wanda dabba za a iya hawa abun hawa a je wajen mutumin don a nemo wannan ilimin yace la rakibtu ilaihi yace zan dauki lokaci in bada resources ina saboda in je wajen wannan mutumin in samu ilimi kaga su suna ga abin nan ne da daraja shi yasa a baya can
an yi lokacin da ma mutum yakan yi ilimi galibi idan yayi kuma tafiye tafiye yawanci a tarihin manyan malaman nan zaka ga an ce ya shiga garin kaza garuruwa na ilimi ya je Bagadaza ya sauka a Sham yayi wane ne sai ana fadan garuruwan da ya bi saboda ya samu ilimi a wajen malamai saboda sun bashi muhimmanci Jabir dan Abdullah ya ji labarin wani hadisi Anisa sai ya sayi abun hawa ka dauka kaman bashi da abun hawa a lokacin sai ya fidda kudi ya sayi abun hawa ya hau abin hawan ya dauki guzuri ya tafi garin wannan mutumin ya je yana mai izini yace ka fada wa mutumin Jabir ibn Abdullah ne yazo sai mutumin ya fito ya rungume shi yayi masa haba-haba ya sauke shi ya bashi abinan yace a'a na ji labarin wani hadisi ne a wurinka filkisas game da kisasi shine nazo ka ban wannan hadisin abin da ya kawo shi kenan ba adashe ake so a gulla ba ba wani wata harka ce za ce a harka ta bude a kawo abinan ka taho da jari kawai ka sha harka ya je kawai saboda ilimi mutumin kuma ya karanta masa yace ai ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada game da wannan yace ni ina ga Jabir fa sahabin annabi ne mai daraja radiyallahu anhu ya karantu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma tunda ya gane darajar ilimi kaga ya bada lokacin sa haka ake bukata mu rika yi yadda zaka fidda kudi ka sayi garin tuwo garin masara yanzu har a garanci ana sayan sa ka sayi gari ka sayi masaran a je a sarrafa ayi komi to in ya kama ka amfani da abin da Allah baka na arziki kai ilimi hidima to in ya kama kai hakan wallahi kai ba zai fito maka a hasara ba domin in ka gane addini Allah ya baka dukkan alheri hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam yace man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din idan Allah duk wanda Allah ya nufe shi da alheri to zai ganar da shi addini zai sa ya san addinin musulunci ya fahimci addinin musulunci kuma sai fahimtar addinin shi zai sa a dabbaga shi ba wanda zai karatu karatun bai nuna shi a jikin gabobin sa ba aikin ka zai nuna har in aka zo da wani abun da ba na ilimi ba zaka yi fada da shi don lokaci yayi yanzu in a tsakanin gidajen ku aka samu wani mujrimi ku nuna cewa a bi ta hannun masu anguwanni da masu gari a nuna wannan abun kyama ne abun kyama ne an samu masu damfara ko masu kaza a wuri kaza da wuri kaza kuma mutu haƙƙin mutane ne su ilimi yayi tasiri ya musulin abinan jagora wajen bambance tsakanin abun da yake alheri ne da kuma sabanin sa yanzu mallai yake mana maganan yara mutane nawa suke koran yara a masallaci kuma wallahi da sunan addini ya zo sallah wani sai ya kira ma sallah ma tukun ya ce a ƙarshe la ilaha illallah in ga gaya ku tafi to ina za su je ba a wannan hatta ko da kaga wani abun da ba daidai ba sai dai a gyara musu sai ce ga yadda ake yi tunda mun samu a masallacin annabi yara sukan zo su yi abinan anan ne za a karantar da su mai baiwan gane haddan alqur'ani a bashi mai ganna man da zai gane fiqhu ya gane kuma su ne manyan gobe ake cewa saboda haka dole ne a jawo su a yi harkar da su amma za ka zo ka ga yaro ka ce wai ya fita ba ko kuma wani sai ya ce masa ku tafi can mai dan kokarin kenan sai ce ku tafi can ku yi sahu har zai je ya musu sahu a sahun baya ya ware su cewa su ga inda ko aka yi su waje duka wannan ba namu bane kaga ana wannan ne bar da sunan addinin musulunci saboda me saboda watakila ba a fahimci yadda karatun yake ba ai da can mun san lokacin da iya sallah kawai ake a masallatai wai ba za a zo a sa littafi a yi karatu a masallaci ba mai littafin kaza ya zo ya karanta mai wanda yake so ya koyi hada baki ya koya wanda haddan qur'ani yake so yayi duk wannan masallaci muhallinsa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi yace wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman duk wanda ya tafi ya kama hanya don ya nemo ilimi ta wannan hanyar manzon Allah yace sahalallahu lahu tariqan ilal janna Allah zai sauwake masa zai hore masa hanyar tafiya aljanna wai rayuwar duniyar dama ina muke nema ne ai su aljannan ne aljanna yardan ubangiji subhanahu wataala wannan cin abincin da muke yin aishi yana da ƙarshe akwai ran da zai gare da duk mutane suka dauki rayuwar su gaba daya aka raja'a wai kawai to za a nema
gashi kuma tuwon yana baiwa mutane wuya. Ka gani abinda da ka fi karfin sa yanzu ya fi karfin ka, saboda kai dumping wani abu mai muhimmanci shi ma, wanda inda kai saka shi a cikin rayuwarka da ajendanka ta rayuwa, insha Allah zaka samu nasara. Kuma karatun addini karatu ne na wanda zaka gane, kamar yadda na faɗa baya, ka fahimce shi, ka fahimce shi tas. In baka ba fahimtar sa kake ba, kawai akwai har kawai haka ai har wani abun gashi na kusan kama kana fahim kana yana kana mata amuli da abubuwa, amma ba za ka iya warware wani abu na ilimi akan sa ba. Ka iya sallah, ka san Allah, ilimomin tauhidi da wasu abubuwa duka da suke da alaka da aqida ka san su. Na sha jin furucin mutane wanda yake nuna wallahi in a duniyan karatu ne kamar yana mutanen waɗannan suna buƙatar su ƙara fahimtar menene ma ilimi. Wani yazo ya dauki wata mas'ala ta tauhidi mai muhimmanci, ka san dama an fi sa'insa akan tauhidi galiban, to sai ya dauki mas'alan sai ya ce wai bata da muhimmanci, mutane an zo ana ta rikici akan wannan abun, wai an zo ana rikici wai Allah yana ina, an bar mutane ba su iya sallah ba, ba su iya tsarki ba, wai ai mas'alan aqida ko abin tauhidi tace farko awwalu wajibin alal abidi ma'rifatu at-tauhidi, farkon abun da ya wato sabon sai ka zo kai magana sai ka kwafsa kai ka dauka kuma maganar kirki kai, saboda haka gaskiyar magana mu yi da gaske. Lokaci yayi zan dakata, daman na gaji kuma ga mala, amma ina take away dina yawa eh. Allah madaukakin sarki ya samu gama lafiya wannan haduwa da muka yi, Allah ka hada mu a gidan aljanna. Waɗannan mutane na wannan unguwa da fatan abin da shi Malam Yakubu ya ambata da kuma Malam Muhammad Dallaji Murtala wanda zai zo yayi, na tabbata shi ma akwai abun fada, zai zama kaimi da kuma zaburarwa gare mu gaba daya, don mu ga mun gudu tare mun tsira tare. Wannan shine alherin mu a duniyar mu da kuma lahirin mu. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari karin nasiha daga bakin barista Muhammad Hamma. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji. In kun lura mallan ya dan kausasa magana ko ya maimaita magana akan abin da ya shafi tauhidi, har ma ya kawo wani baiti awwalu wajibin alal abidi ma'rifatur rahmani bitauhid. Farkon shine dai abin da mai akdari ne ya fada, awwalu ma yajibu alal mukhallaf, al mukhallaf shine al baligh al aqil, wanda shari'a ta haukansa, wanda mallan Yakubu yayi ta'arifin yadda ake balaga din, to wannan shine wajibin da yake kan kowa, shine ma'rifatur rahman. Ar-rahman shine asuna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, din nan da Allah ya fada. Zamu kira mallan Dallaji Murtala insha Allah na Kyoto Stone zai karfa magana akan abin da ya shafi tauhidi. Kamar yadda aka sani, kun san cewa shi dan Adam ya kasu gida biyu ne, akwai gangan jiki akwai kuma ruhi. To ruhi shine abin da yafi komai muhimmanci, kamar mota ne, akwai body akwai kuma inji. Idan injin din ta yi knock, gangan jikin ba zai amfani ba, dan ba inda za ta je. To dan Adam ana so ruhin sa yayi kyau. Ruhi kuma abincin ruhi shine imani, al-iman wal amalus salih, imani da aiki nagari. To shi imanin nan shine da abinda tauhidi yake kokarin nuna maka me imani. Dan Adam yakan zama mai imani ne, akwai karin magana ko kuma wata Hausa da ake amfani da ita. Idan yau aka samu wani arne wanda ba musulmi ba, krista, in yazo ya raba shinkafa ya raba taliya, sai a ce kai wannan yana da imani, kuma ƙarya ne, sai dai tausayi, ba imani a gurin arne kam. Imani shine wanda ya yadda da kadaitakan Allah, ya yadda akwai Allah, kuma Allah nan shi kadai ne, ba a sa masa kishiya da kowa, ko mala'ika Jibril ba zai zama kishiyan Allah ba. Annabi Sida da Aminci Allah su tabbata a gare shi, haƙƙinsa shine a yi masa da'a, ba zai zama kishiyan Allah ba. To Allah shi kadai ake masa bauta, to yadda da wannan Allah din shi kadai din nan shine imani. Sai dai a ce yana da tausayi,
na ba ta an gane saboda haka sanin Allah madaukakin sarki yana da muhimmanci sannan mallam yayi magana akan tarbiya musamman askin nan da ya fada insha Allah na san mallam zai karanta muku sa'adatul muslim mallam Aminu Daurawa yayi ta'arifin wannan askin da annabi tsira da amincha rastafata gare shi aka ce na har rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anil qaz'i sai ya ce wa huwa halqur ra'si ba'din duna ba'din shine mutun ya aske wani gefen kansa ya bar wani gefe annabi ya hana wannan su kaga matsayin ka da wanda kai da manzon Allah kai da cewa Allah ya turo manzon Allah ne dan ka masa da'a ka koyi addini a gurin sa ka koyi halaye da dabi'u kyawawa halime kyau fa shine abinda Khadija ta kalla daga manzon Allah har Allah ya kaddara auren su to kai ai ba za ka yi wani askin da wani zai gani ya kiyamace ka ba kaga manzon Allah ya hana irin waɗannan aski din shi yasa ma ko kulkubun nan a aqidar musulunci ba a son sa guri biyu aka yadda kai kulkubu ka aske kanka tas irin na dattawan dadin nan kowa kowa kowanne dattijo a unguwa yana da wanzamin sa ranan alamis yazo ya aske masa gashin sa tas yana sheki ya aske masa gemun sa kaga babu kyau amma an kai aikin haji nan ko manzon Allah yayi addu'a a wanda suka aske kansu suka yi kulkubu har sai da ya musu addu'a sau biyu kafin yayi wanda suka yi sese ko kai umra to wannan gurin su kadai ne suka yadda kaga kenan dabi'an wato shigar kama musulunci yayi magana akai to kaga bai kamata a ce musulmi dan musulmi wanda yake irin anguwa na musulmai kuma yake turmutsutsu da alaka da musulmai yazo yana wasu wani shiga wanda bai dace ba gaskiya ya saba wa addinin musulunci ya kamata mu gyara dan haka dai zan gayyaci mallam Talatu Murtala insha Allah malamin mu domin yazo ya dora akan abin da wannan malamai suka yi dan mu samu guzuri da kuma ilimi mai amfani muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora akarba kallah bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واتو malamai sun gabata wurin yin nasiha kuma sun yi nasiha na basira wanda abinda suka fada ya isa ya zama sakon sa kawai in muka yi amfani da shi lalle taruwan da muka yi a wannan wuri wuri ne mai albarka da mun tafi da riba mai yawa Allah sanya albarka cikin abin da mun karanta yana da ban sha'awa kamar yadda dukkan malaman suka fito in muka zo muka samu kanmu a cikin wannan waje ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu da darasin zaman mu a wannan wurin zai karantar da ni shine wato in muka duba mafiya yawa kusan 70 zuwa 80 din wanda suke cikin wurin nan jama'a ne masu kananan shekaru dattawan da suka girman ɗan kadai ne a cikin mu ina ji na daya amma sai gashi wannan taron ya tara mu dukkan mu a majalisi da kuma matattara wanda matattarar matattara ce don ambaton Allah madaukakin sarki duk lokacin da al'umma kananan cikin ta suka iya samun Allah ya yi musu riba da lokacin da suka samu tarbiyyar da ubangiji ya sa suka yi dace mafiskantan su ya sa suka zama masu sauraron Allah da zikirin Allah wannan ba karaman nasara bace a rayuwa don mafi ginshikin ribar rayuwa shine ka kane makasudin abinda Allah ya kawo karshen sa a duniya kuma ka dawoma tun kana yaro karami mai ambaton Allah mai sauraron zikirin Allah har ka tashi kai girma kuma ka mutu kana cikin mutanen da suke bin Allah annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana gaya mana cewa a cikin mutum bakwai wanda Allah madaukakin sarki zai sa a inwar al'arshin sa ranar da babu inuwa sai inuwar al'arshin ubangiji sai yace wa shabun nasha'a fi ibadatillah matashin da ya tashi a yarinta ba ai shurme ba ba ai rashin albarka ba Allah ya sa ka dace kai dace da imani ka tashi tun kana yaro karami mai kokarin son zuwa masallaci mai kokarin yawan ambaton makaranta
mai zuwa islamiya a koya masa haddar alqur'ani wannan shi ya dauke rayuwarsa ya tashi har ya gama karfin sa annabi ya ce ranar kiyama idan al'arshi idan an yi tashin kiyama ranar da babu ko ina filin kiyama rana ne ba wata bishiya ba komai Allah ya ce Allah zai sa wa'annan mutanen a karkashin inuwan al'arshin sa ranar da babu inuwa sai wannan yana daga cikin abin da hadisi Tirmidhi yace duk da cewa yana da maqal malamai suka ce yana daga cikin alaman da yake nuna imanin dan adam ka same shi Allah ya rata zuciyarsa da yawan halartar zuwa masallaci annabi yace ka shaida masa da imani duk lokacin da yake sha'awar masallaci ya zama wurin halatarsa abu na biyu yana daga cikin abin da ya bani sha'awa mu gane albarkan ambaton Allah wato kun ga banda wurin ambaton Allah banda gaban ubangiji ba inda yake hada irin taron nan namu kuma taron yayi kyau ya zama abin sha'awa a wurin gani da kakanu da jikoki da ƴaƴa da kanne da kannana da manya za su hadu ware guda kuma cikin nutsuwan da Allah ya sauke musu haka za su rayu cikin nutsuwa cikin tsoron Allah kuma a samu kyakkyawan nutsuwa ba tare da tashin hankali a cikin sa ba duk wanda ka tara ba wurin abbaton Allah ba ya tara wannan combination din namu to ba za ka samu nutsuwa irin wannan ba baya samuwa a cikin sa saboda haka mai farin ciki da Allah madaukakin sarki ya sa yau muka samu kanmu a cikin wannan yanayi abu na gaba malam ya kawo ya gayyace mu wannan wurin ne don mu taya murna mu taya ku murna akan Allah ya muku moriya da wani bangare na alqur'ani wanda kuka haddace haka ne ko wani bangare na daga cikin qur'ani in Allah ya baka yana daga cikin ni'imomi da Allah yake bawa mutane Allah madaukakin sarki ya baka wani abu na alqur'ani a matsayin abinda Allah ya maka kyauta mu sani ba karamar riba bace a yau yadda rayuwa take zafi al'umma ba su san ina suka sa gaba ba rayuwa tana dabarbarewa Allah ya maka dace yayi maka ni'ima ka samu kusa da kai wanda zai yi kokarin wurin dora ka a cikin tarbiya na karatun alqur'ani kuma ka tashi kana matashi abinda ka fi sawa a gaban ka shine karatun alqur'anin nan littafin Allah nan shine mafi girman kundi mafi girman littafi tsari the constitution da Allah ya kawo mu duniya yace tsarin rayuwar mu gaba daya a ciki take in muna so mu yi rayuwa yayi aminci da kyau to mu bincike littafin nan mu ga yaya Allah madaukakin sarki ya tsara mana rayuwa wannan yasa ya zama wajibi a gare ni ya zama wajibi a gare mu dukkan mu tun muna yara kanana mu gane mafi muhimmancin abin da ya kamata mu sashi a rayuwa shine littafin nan da Allah ya ce littafin sa ne kuma ya ba wa manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi littafin nan yazo ya karantar da mu kar kowa a cikin mu yayi sake ya koma zuwa ga Allah ya lalata lokaci da awanni da shekaru da dukkan uban abin da Allah ya bashi har ya koma zuwa ga Allah bai san sakon abin da ubangiji ya kunsa masa a littafin nan mai albarka ba babu karshen rayuwa ta da takai kiyasu a ce dan adam ya rayu bai san littafin alqur'ani ba a ce riba ne in ka samu dama wurin karatun alqur'ani yana daga cikin abin da ya kamata mu gane wajibi ni'ima ne a wurin mu dukkan annabawa da Allah ya kawo a duniya littafi ya ba su daga gare shi don su koya wa mutane amincin rayuwa duniya da lahira sai Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mafi kamalan littafi mafi darajar littafi mafi kyawun littafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya wa Umar dan Khattabi yace law kana Musa hayyan wallahi ko annabi Musa alaihi salam yake rayu a duniya yau sai Allah ya aiko ni da littafin nan na alqur'ani
be ajiye littafin da Allah ya bashi ya bi littafin da nake kai ba yace wallahi sai ya zama dan wuta ranar tashin kiyama wajibi ne a wurin mu kenan mu gane a matsayin mu na matasa da Allah ranma ya sa mu a gaba yau muke kokari ya dora mu akan haddar Qur'ani da sanin littafin Allah babu abin da yafi muhimmanci da ma a rayuwar mu wanda in muka rasa shi mun yi asarar duniyar da muka zanna kamar littafin littafin Qur'anin nan mu gane wajibi ne mu koyi karatun alqur'ani a karatu mu koyi sanin alqur'ani a fassare da sakon da yake cikin sa mu karliki littafin qur'ani waran karantarwa domin ya zame mana guzurin da zai gyara zuciyar mu kuma ya tabbatar mana da imani a cikin zuciya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yace innakum la tarjuuna ila llahi bi shay'in abdalu mimma karaja min ku sani babu abin da za ku koma zuwa gun Allah da shi wanda shi zai kukutar da ku daga Allah madaukakin sarki kamar littafin da yazo daga gare shi annabin Allah yace Allah ya ba ku littafin nan bangaren sa yana hannun Allah bangaren sa yana hannun ku duk lokacin da kuka yi liko da littafin alqur'anin nan shi zai cece ku ya tsarar da ku daga azabar Allah ranar kiyama musnad imamu ahmad san annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan kiyama ta tashi abubuwa guda biyu suna ceton dan adam daga azabar Allah ranar tashin kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace na daya shine azumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan azumi za ta tashi gaban Allah ranar kiyama tace ya ubangiji gani gabanka na tsaya ina neman tsari daga gare ka ya Allah ina neman ceton duk wanda ya rayu a duniya ya hana kansa abin sha ya hana kansa sha'awar sa domin neman yaddar ka ya bauta maka Allah ka bani cicin sa daga azabarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sai alqur'ani duk wanda ya riki alqur'ani a matsayin abin karatu to zai cice shi ranar tashin kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ikra'ul qur'ana fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'un li ashabi shafi'an li ashabi ku karanta alqur'ani don lalle littafin alqur'ani nan zai zo ranar tashin kiyama a matsayin mai ceton masu karanta shi yanzu kenan mu gane babu asaran awanni a yaro matashi lokacin da gidanku ake baka tuwo kaci riga saya maka ake yi daki gina maka aka yi bargon kwanciya ana saya maka bakka da lafiya sai an biya maka magani ubangiji ya baka faraga isasshe a rayuwa sai ka bata shi a wasan kwallo ka bata shi a kallakallen banza da al'amuran da ba su da amfani a lokacin da malamai suke cewa ba lokacin da dan adam ya fi ribanta rayuwarsa kamar lokacin da kwakwalwarsa babu matsala ba damuwa yana yaro karami komai ya karanta komai ya sa a gaba kwakwalwa dauka za ta yi basirarsa Allah bude masa zayi da ambaton littafin Allah madaukakin sarki ka bata lokacin ba a karatun Qur'ani ba ka bata lokacin ba a neman ilimin Allah ba lokacin da ƴan uwanka suke zama Allah ranma ke koya musu karatun Al-Qur'ani a cikin masallaci kai kuma ka dauke hankalinka akan abin da ba zai maka amfani ba babu asara kaman wannan duk wanda ya bar lokacin sa ya wuce wallahi zai ciji hakuri nan gaba zai ji haushin akan abin wannan matsalar manzon Allah yace kai amfani da damanka tun kafin rashin damanka ya zo maka kai amfani da yarantanka tun kafin girma ya zo maka lokacin da kake da dama matsaloninka da yawa an dauke musu ka gane kai kuma me zaka ribanta da lokacin nan domin shi zai zame maka albarka bayan wannan lokaci din ku gane babu abin da yafi muhimmanci mu aikata irin mu gaje mu dage mu mayar da wannan majalisin shine mafi kyakkyawan markazi akan dukkan matashin da yake kewayen wannan wuraren littafin masallacin nan wuraren zaman sa kenan a lokacin da aka bashi adda ne lokacin da malam ya tafi ne ya bar shi me zai je yayi na wasan banza a waje yana da tilawar sa yana da bibitan haddin sa yana da kaza da kaza yayin babu abin da zai zama abin sha'awa kullum matasa suna masallacin nan domin yin karatun su Kudairi yace yana daga cikin abin da yake nuna albarkan addinin musulunci tunda Allah ya aiko manzannin Allah in suka zo gari suka fara cin gari abinda suke fara yin a gari wanda shine sunna gina masallaci shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yaje garin Madina
abin da ya fara yi bai gani gida ba, abin da ya fara yi shine gidan masallaci. Malam Kudairi yace saboda ginin masallaci shine asalin central markazi, shine asalin santa na dukkan rayuwar musulmi. A wurin ake koya masa imani, a wurin ake koya masa alaka tsakaninsa da Ubangiji, wurin ake karantar da Alkur'ani don a koya wa mutane zamantakewar yau da kullum, a koya musu imani, a koya musu kasuwanci, a koya musu zamantakewa, a koya musu duk abin da suke bukata a rayuwa na duniya. Wannan yasa duk rayuwar da al'umma suka mayar da masallataiya santar ewaran da suke zama su tsara rayuwarsu, to wallahi rayuwarsu za ta yi kyau duniya da lahira. Duk randa suka kwa kaurecewa masallataiya a inda ake karatun Qur'ani suka koma zuwa wani wuri, rayuwarsu asara za ta zama. Mu gane muna matsayin matasa, mu yi kokari mu gane cewa wannan albarka da muke nema, mu gane kowa yayi gasa wurin ayoyi nawa ya haddace, surori nawa ya haddace, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ranar tashin kiyama yuqalu liqari'il qur'an, idan kiyama ta tashi za a ba kowa sakamakon sa. Manzon Allah yace za a tsayar da makarantun alqur'ani, a ce karanta kai tirawal qur'ani kaman yadda da ka kasance kana yi lokacin da kake gida. Iya karshen matsayinka a gidan aljanna, iya karshen abinda ka iya a cikin alqur'ani, iya kan karshen ka. Bi ma'ana kun ga aljannan nan ba gida bane wai iri daya, gida ne daraja daraja, gurgudun kusancinka da Allah, da riƙonka da alqur'anin Allah, da aikinka da imaninka, gurgudun darajarka kenan a gidan aljanna. To duk wanda ya lazimci alqur'ani nan da yawan karantawa, gurgudun matsayin da zai samu kenan gaban Allah madaukakin sarki yawa ranar tashi kiyama. Malamai suka ce yana daga cikin abin da alqur'ani ke da amfani akan mu in za mu yi shine abubuwa guda uku. Ladduban karatun qur'ani abubuwa guda uku in matashi ya lazimce su to za su yi masa amfani. Na daya qira'atul hibzi, karatu domin haddace alqur'ani. Malam Yakubu ya yi ta kokari ya mana bayani a kayan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi mu ni'ima da suka zama muhaddatan alqur'ani, kuma Ubangiji ya daukaka su da abubuwa da yawa. Hadisin Abu Dawud kamar yadda na sabu malam yana magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi shugaba cikin bayin Allah a matsayin shugaba jagoran al'umma. Sahabbai suka tambaye shi ce li'annahu qara'a alqur'an, dan ya karanta alqur'ani. Umar dan Kaddabi yace haka naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, Allah yana kirmama wasu jama'a ya daga darajar su da wannan littafin, kuma da wannan littafin Ubangiji yake kaskanta wasu. Yanzu yana daga cikin abinda malaman suke cewa daga cikin hanyoyin ladabin Qur'ani, mu karanta Qur'ani domin haddacewa. Abu na biyu, mu karanta Al-Qur'ani don tadabburi da wa'azantuwa. Babu wani littafi da Allah ya saukar wanda zai zame mana abin wa'azi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min mudakkir, da Allah ya sauke shi domin mu wa'azantu da shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal amanata nazalat fi jazri qulubir rijal fa amilu bil kitabi summa amilu minas sunna. Babu abin da yake sa imani in ya zauna a zuciya, imanin ya tabbata sai da karatun Qur'ani don wa'azantuwa da abin da yake cikin Qur'ani. Abu na uku na karshe, sai karanta Qur'ani don tilawa don samun lada, musamman ga azumi yayi kusa. Dan abin da ka haddace na Al-Qur'ani, musamman yaron da baka da abin da kake yi, duk lokacin da kake da faraga da kallace kallacen banza da abin da ba su da amfani, dauko haddan da aka yi maka ka zo ka zauna cikin abin da kai, ka karanta domin tilawa, ka karanta don ibada. Annabi ya ce duk wani harafi guda ɗaya da ka karanta sai an baka lada goma. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari kari nasiha daga bakin malamin Malam Tallaji Murtala. Malam ya fadakar da mu akan muhimmancin wannan littafi na Al-Qur'ani mai girma wajen karanta shi da kuma aiki da shi da kokarin haddace shi.
da kuma falalan da mutum zai samu hatta a ranar tashin alkiyama albarkacin wannan littafi mai girma shine alqur'ani mai girma muna fatan Allah madaukakin sarki ya amfana da mu da abin da ya faɗa muna roƙon Allah madaukakin sarki kuma ya ba mu ikon lazimtan wannan littafi mai albarka na alqur'ani a tare da mu akwai imam Malam Muhammad Manga Abba ya zo wannan haduwa domin ta yan uwa murna da kuma nuna muhimmancin abin da suke kai na karatun alqur'ani mai girma duk da cewa malai na tare da baki amma malai ya ga muhimmancin ya zo da haka zamu malam za mu kira malam mu bashi ko da minti biyu ne dan sa wasu kalmomi masu albarka kuma mu bashi uzurin ya tafi saboda ganin waɗancan baki insha Allah kuma sai mu kira malami na gaba sai mu yi addu'a insha Allah akrabaka Allah bismillah Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawo mu wannan masallaci a wannan lokaci lokaci mai albarka yayin da bayin Allah na samu Malam Dallani Murtala yana siffanta wajen da cewa kanne yaya na jin hada jikoki ko to wannan yana gwada cewa in Allah ya so gaban zai yi kyau ko abubuwan da muka ji a wajen sa da falalan littafin da abin da ake bukata a wajen littafin da hasaran wanda bai karanta littafin ba in wannan muka ji muka tashi ya isar muku da sako muna taya ku farin ciki musamman a wannan shekara da kuke ciki wato mafi wahala na yaro ya damu da abin da ake magana a kansa ya maida hankalinsa a wajen alqur'ani mai girma bai koma wajen tsalle-tsalle ba da sharholin rayuwa ba in kaga irin wannan yana faruwa yana gwada cewa akwai alaman nasara da dacewa irin waɗannan al'umma wanda muka sa a gaban mu na wannan anguwa shi kuma malaminku alaramma Idris Ibrahim Kolo ya bani labarin dama wannan waje ina jin bai kai sati ba mun yi magana nake cewa wani lokaci zan samu halarta har muka ambaci wani alhamis cewa zan samu na leka ni ma na leka naga abin da kuke yi ko wajen zagaya wanda mala'iku suke yi wannan wajen nima ko za a sa suna na a cikin sunayenku to na ambaci wannan sai aka ce to an zo wata gaba ma wanda gaban nan na rufe wannan karatu ne zuwa bayan Ramadan da kuma kaiwa wani gaba a wajen wannan karatu din to sai naga cewa wajibi ne a gare mu mu samu halartar wannan waje kamar yadda shi malam ya bayani lalle muna tare da baki muka kai su wajen zama muka ce to bari mu zo a gurguje mu kai musu abin da za su sha kun ga bai kamata a ce mu bar su ba amma kuma littafin kuma